wani garin da ake kurba man gyaɗa zalla. A wani gari sun tashi ba su jin tata, duk ayyukan sosai ilimin ka kyauta. Kwaye wace sababi ta ke kullum sai da ka bata mere na gani. An ga shara wajen kama na bari. Ko gaba ɗari a kawo Allah shi baka hankuri mai gida. Wanda ta in shi ba da sai ki zo ki amshi. Kullum ke ba ki aiki tun da aure ki kuma fama da ki. Ya Taiba, ya Taiba, ya Kai, fito da wani. Banza. Kawai. Kai kar sabon za karanta sai wanda abin da karatu kace abin da. Talanga ya shiga yana karanta Qur'ani. Shi za ka hiddo shi kana bugu. Qur'ani cikin salanga. ya wace min baki. An masa din. Karanta mata dai, karanta. Na gani. Karanta mata ne. Karanta mata. Wace ka wace min baki. Karanta mata ne. Ya Taiba, ya Taiba. Ke ji ko? Ke ji ko? Dan saboda haka zaka bugun shi. Mun bugu. Ai ba karatu bane waka ce ta larabci kowa ya san da ita. Kware. Kya ji ko? Waka ta. To waka ta larabci. Wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lahiya. Wallahi tani shekara ta 40 ne a karanta ga cikin sallar wari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ce mai kuri ka jahille kuke. Bana cikin gidan. Dan Allah mai gida a tai makaranta. Ashe makaranta da Allah. Ya da. Rayuwar wani hamshaki yau na neko, akwai kuɗi sai dai masu saka mutum tarko, idan ku ya tara a bashi cin yayi tarko, bakulimi ga 'ya'ya garai a duk sako, duk inda yaje aure yace kamar ma